kai tun daga gida ina maka magana ka cire wannan wullan in soja ya kama ka zai maka dan banzan duka ne. Kai haba kai soja shi bai san da kashashe bane don kawai na sa wulla kuma sai ya kasance sai wani ya duke ni. Ai kawai cirewa da yi ya ce mun kai kawo wannan wullan daga yau sai yau ka karsa. Idan soja ya kama mu da rigan da wullan nan ka san ba ruwana kafin a yi ɗaya biyu na riga na ƙara gaba kai da barka wajen ne. Kai in Allah ya dama bara mu haɗu da ma sojan ba balantana ma har ya gan mu ma mu gudu ma. Shi soja bai san da kashashe bane. Idan na ƙara gaya ba ruwana don ka ga ma soja ba ya san da kashashe. Kai SARS. yeah. Kai? Ya kai karge ni dawowa. Kai baka ga lokacin da na zo na wuce ka da gudu ba? Ai na wuce ka da gudu ne. Shi yasa har na zo gida.